Na san kun saurari wannan voice na wannan bawan Allah ko in ce vocal na wannan bawan Allah. To abin da nake kira ga 'yan uwanmu 'yan tawa 'yan uwanmu 'yan Nijar gaba ke ɗaya, dan ba ma 'yan tawa kaɗai ba, 'yan Nijar gaba ɗaya zan ci, musamman ma 'yan jihar tawa. Abinda nake kira ga 'yan uwa na 'yan tawa, wannan kada mu sake mu bi abin da yake nufi, mu bi maganarsa, mu karbi shawararsa, domin wannan ba ɗan kishin ƙasa ba ne ba, wannan ɗan kishin aljihunsa ne kawai, wannan ɗan kishin aljihunsa ne. Idan muka sake muka kawo rigima faɗa na ƙabilanci a cikin ƙasarmu, to maharin mun tarwatsa ƙasarmu kenan, wallahi maharin mun tarwatsa ƙasarmu kenan. Mu tsaya mu duba ƙasashe maƙota